Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Google Maps series wanda muke yi a duk ranar Asabar. To alhamdulillahi a wancan makon mun yi bayanai sosai game da abin da ya shafi street view da kuma abin da ya shafi traffic. To insha Allah a yau za mu canja akalar bayanin namu. Za mu yi bayani ne akan wasu abubuwa masu muhimmanci guda uku wanda suka haɗa da turn on incognition mode da kuma yanda za ka yi saving wuri. Sannan abu na gaba za mu yi magana akan timeline shine Google Maps yana recording duk inda mutum ya je, yana recording ɗin shi a kullum. Sannan a ƙarshen wata zai kawo maka daga farkon wata zuwa ƙarshen wata ga abin da ka yi. Sannan abu na gaba za mu duba yadda ake location sharing. Sannan abu na ƙarshe kuma za mu yi magana akan abin da ya shafi offline maps, inda za ka yi downloading maps ɗinka gabaki ɗaya. To as usual dai wannan shine interface na Google Maps. So da farko abin da za mu yi shine kamar haka. So profile ɗin muka buɗe shi, wannan shine interface ɗin. So profile ɗinka shine wannan, gashi nan wannan wanda ne sako ɗin nan kusa da wannan audio voice ɗin nan. To wannan shine profile namu. So now sai mu danna shi. Idan mun danna shi gashi zai kawo mana, zai kawo sunanka, zai kawo email address naka da kai amfani da shi, because mun riga mun san cewa duk wani application ko wani software na abin da ya shafi Google dole za ka yi amfani da email address ɗinka ne domin yin amfani. Misali kamar in dai ka saka, dole ne ma Android phone ɗinka in dai kana son wasu features na Google dole ne sai ka sa email address naka. Shi yasa tun a farko waya za ka kai set up email naka in za ka yi accessing wasu abubuwa na Google kamar abin da ya shafi YouTube da sauransu. So wannan kenan. Na me ake ce ma incognition mode? Gashi nan wannan wanda ne sako ɗin nan incognition mode. Ma'ana incognition mode idan muka danna shi, bari mu ga ɗan takaitaccen bayanin abin da shi incognition mode yake nufi. Now gashi nan incognito mode. Afwan, ba incognition bane, incognito mode ne. Gashi nan ma'ana ko a browser ne, in kana amfani da Google Chrome ko kana amfani da wasu browser za ka ga akwai wannan incognito mode ɗin. Ma'ana shi wannan incognito mode ɗin duk wani abu da za ka yi akan wani application ko browser ko kuma shi wannan Google Maps ɗin, ma'ana ita browser ɗin ba za ta yi saving ɗin abin da ka yi ba. Ma'ana duk abin da ka yi da zaran ka fita to gabaki ɗaya history, ba wani history da zai saving, babu wani abu naka da zai yi abu wani footprint naka ce okay ka shiga kayi kaza kayi kaza. Shi ake ce ma incognito mode. So idan mutum yana so zai iya turning on ɗin shi, zai kuma iya offing ɗin shi. Misali yanzu kun ga da ni closing, ma'ana ga yana incognito mode is on. Gashi nan a rubuce a nan sama, bari nuna mana shi. Gashi nan incognito mode is on. Gashi nan ya nuna mana. Ma'ana kenan duk abin da zan yi a nan wannan app ɗin, ma'ana Google Maps ɗin kanshi ba zai saving ba, ba zai saving wani history ba cewa na je nan. Wannan shine abin da ake ce ma incognito mode. Now idan za mu yi offing ɗin shi, za mu danna inda dai na nuna mana ne. Gashi nan wannan, gashi a nan shi za mu danna. Ga yana alamun wannan, muka danna shi ga yana turn off incognito mode. To now sai mu turn off nashi. Idan muka yi turn off nashi gabaki ɗaya ya yi turn off kenan. Kun ga mun dawo. So yanzu duk abin da muke yi Google yana saving. Me yasa yake saving? Saboda history. Dole in za ka yi sabuwa za ka ga sai mun yi on ɗin Google location ɗin ko ce location ɗin mu a waya. Alal misali gashi nan bari mu nuna mana ga yanan location. So kun ga dole sai da location wasu features za su yi amfani a wayar. Sai abu na gaba mun gama da incognito mode kenan.
wannan profile ne mun riga mun san shi, zaka shiga kai editing duk wasu abubuwa naka kai saving da sauransu. Yanda muka ga Facebook da sauransu, shi ma Google Maps yana da profile. Ga profile ɗin nan ka danna zai fito ma ga sunanan Isa Abdullahi, local guide, ina level 6, ina da 1530 points. Sannan ga contributions ɗina, ga followers ɗina da wa'inda nake following. Za mu yi magana akan abin da ya shafi contribution ɗin nan amma a wani lokaci insha Allahu ta'ala. Wannan kenan. Sai abu na gaba shine saved. Ma'ana wannan save ɗin gashi nan, ma'ana zan iya saving locations ɗin da nake sun bani sha'awa. Me yakon alal misali ina so maybe yanzu idan ne searching, for example bari ni nemo Kaduna State Government House gashi nan. Za mu iya searching a nan, kai searching, ko kuma ga nan na riga na yi ni shi yasa ko ya fito a nan. Now for example Kaduna State Government House gashi nan, Harshen Ibrahim, kun ga hotunan nan. Mun yi bayanin wannan video mu na baya da direction da sauransu, ga hotunan nan. So idan ina son wannan wajen gashi nan, ina zooming wannan jami'a. To in ina son viewing Kaduna State Government House in shiga ciki in dudduba da sauransu, bayan kuma in ta searching zan iya saving wajen, ta yanda da zaran na zo kawai in na danna zai komar da ni. Ya ake saving waje in kana so? Na farko za ka yi clicking wajen ne ko kuma ka yi searching. In ya nuna maka wannan red color ɗin gashi nan, ma'ana ka yi selecting nashi kenan. Now abin da za mu yi shine sai mu scrolling nan, kun ga save ne, ga save ya fito ko? Now sai mu saving, ga save nan, sai mu danna save gashi nan. Za ka iya creating folder, za ka iya barin shi a favorite, ka saving din shi a favorite, duk abin da kake so za ka iya yi. Bari in bar shi a favorite sai in danna done gashi nan, ma'ana na yi saving kenan. Now back, ya za in je wajen da ni saving din? Sai in danna profile din nan nawa, in na danna sai in zo saved din nan inda ni ajiya kenan, sai in zo ga favorite ɗina. In kuma new list ne, za ka yi new list, kamar a ce ka create a new folder da sauransu, sai ka sa abin da kake so. Favorite gashi nan zai fito min da favorites ina waɗanda mai saving. Kun ga Kaduna State Government, kawai sai in danna. Once na danna direct gashi kun gani ya kawo ni Kaduna State Government. Wannan kenan abin da ya shafi saving wuri kenan. Sai abu na gaba da za mu yi magana a kai shine your timeline. Wannan your timeline ɗin bari mu danna shi magani, ga yanan going back in time. Ma'ana zai baka history, tarihin duk inda ka je, duk inda ka yi movement yana recording. Kun ga misali ga yanan today, yau kenan gashi nan zai nuna min a taswiran tawa inda na je a kan Google kenan. Ga wannan blue color ɗin da sauransu, ga trips. Ma'ana trip shine wuraren da na je. Kun ga a October 7, a watan October, a ranar 7 ga watan October 2023 na ziyarci Kano. Kuma wannan haka ne, tabbas na je Kano a wannan rana da sauran abubuwa. Ga insights, ma'ana zai nuna maka tafiye-tafiyen da kai. Kun ga watanni nan February, July da sauransu. In tafiya ne gashi nan, tafiya ne, na yi tafiya 2 kilometers. In tuki ne gashi nan, duka zai calculating a wannan wata sai ya nuna mu. Sannan places, wurare, sannan akwai cities, garuruwan da na je by last month, na je Tudun Nufawa 4 months ago, na je Nasarawa, na je Rigasa da sauransu. Haka in yawo kai a duniya ma gabaki ɗaya zai nuna maka. Ni ba inda na je, ina nan a ƙasa ta Najeriya, shi yasa kuka ga Najeriya. Wannan shi ake cewa timeline. Sai abu na gaba wanda za mu magana shine location share. Ma'ana kamar yadda a WhatsApp za ka iya sharing location ɗinka ga 'yan uwa, ga abokan arziki. In ka danna shi, bari mu da muka danna profile, muka zo location sharing gashi nan, share location. Now idan na danna share location zai nuna min ga suggestion wanda zan iya mu sharing ga su nan. Duka waɗannan zan iya sharing ma mutane cewar ga inda nake, ga location ɗina. Kun ga a wannan hannun dama na ga wannan abun nan, kun ga yanar Isa Abdullahi Kano ya nuna min battery level ɗina. Ma'ana zan yi sharing ɗin location ɗina ga waɗannan mutane. Idan ma babu contacts ɗinka na, za ka yi danna more
domin ka ga wasu contact ka sharing, kuma sun shiga Google Maps za su ga wannan location naka inda kake, kamar yadda a WhatsApp yake za ka share location. Wannan kenan. Sai abu na ƙarshe a gurguje saboda ban san bidiyon ya tsayi, shine offline maps. Za ka iya downloading map na waje. Misali in baka da data a koda yaushe, sai kana son ka san wurare, ka san wani wuri misali inda kake, za ka iya downloading wannan region. Idan kai downloading kai saving, ko da baka da data a cikin ka shiga Google Map ka zo saved, ka zo profile ɗinka, idan ka zo offline maps za ka gansu. So nan kun ga muka danna offline maps, kun ga select your own map, ma'ana ka zaɓi inda kake so kai saving, kai downloading kenan. Sai mu danna shi, for example na wannan blue color ɗin da kuka gani ma'ana region, daidai iya shacin da zai downloading kenan. Kuma ga download a nan na right hand side, ga kuma close. Now zai calculating amount of MB ɗin da wannan area ɗin zai ɗauka. Kun ga download will use up to 15 megabytes, ma'ana wannan area da zai ɗauki 15 MB. Na idan kai downloading ɗin shi, idan ya gama, once ka zo profile ɗinka ka danna offline maps, za ka ga downloaded map ɗinka a ƙasa. Kawai sai ka danna ba tare da data ɗinka ba, kai zoomin wuraren da kake so, ka ga hotunan su, ka ga komi da komi. Wannan kenan. Sai ya abinda za mu ce za mu iya kenan a wannan bidiyo na series ɗin. Insha Allah sai kuma bidiyo na gaba, insha Allah za mu ɗauki wani part ɗin kuma sai mu bayanin shi. Da fatan Allah ya amfana da mu abin da muke karantarwa ga mu baki ɗaya. Sannan kuma ga shawarwari ko an ga wani kuskure, ana iya tuntuɓa ta ko ta WhatsApp ɗina, ko ta Telegram, ko ta Facebook ɗina, ko ma ta Twitter ga baki ɗaya. Insha Allah ina nan. Kuma ina ƙara godiya ga mutanen da suke yi min saƙon godiya da wannan ɗan taƙaitaccen karatu da muke yi. Insha Allah za mu tsaya haka sai wani mako insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.